Maskallo da sauraron barkanmu da saki saduwa da ku a Jegus Online TV. Wata tasha da take zagawa domin bunƙasa ci gaban harkokin wasanni a jihar Kano, arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Yau muna garin Kwankwaso, wani fili da ake cewa filin All Stars, kuma wani waje ne da ake rainon wasu yara ƙanana-ƙanana 'yan shekaru 12, ƙasa da shekaru 12. Mun tattaki domin mu zo mu ga yadda wannan kungiya take da yadda ake koyar da waɗannan yara, musamman a wannan rana da ake zabgarwa tun da safe. Hakan bai hana mu fito mu zo mu ga irin waɗannan yara ƙanana-ƙanana kamar da kuke gani ba, 'yan ƙasa da shekaru 12, wanda mai horar da kungiyar yake koyar da su. Za mu tattauna da shi idan hali ya yi, domin mu ji irin yadda yake koyarwa. Amma kafin nan za mu tattauna da yaran yanzu mu ji sunansu da kuma gurbin da suke bugawa. Aka ci gaba da kasancewa da Jegus Online. To ya sunanka? Sunana Musa. Wane position kake buga? Lamba biyu. To madalla, na gode. Ya sunanka? Adamu Nura Umar. Lamba nawa? Goma. Na gode. Ya sunanka? Hafiz Abba. Lamba nawa? 11. Na gode. Ya sunanka? Muhammad Inuwa Ahmad. Lamba nawa? 3. Lamba 3. Ya sunanka? Ibrahim Inuwa Ahmad. Lamba nawa? Lamba 11. Kosala kai. Ya sunanka? Usama Yahaya Ahmad. Lamba nawa? 5. To ya sunanka? Amir Adam. Amir Adam. Eh. Lamba nawa? 4. To nagode. Kai fa sunanka? Aliyu Haladu. Na'am? Aliyu Haladu. Lamba nawa? Lamba 5. Nagode. Kai ya sunanka? Naziru Muhammad Usman. Naziru Muhammad Usman. Eh. Lamba nawa? 4. Lamba 4. To bismillah. Lamba nawa? Sunanka? Abdulaziz Musa. Lamba nawa? 8. Lamba 8. To masu kallo da sauraron mu, kun ji waɗannan yara 'yan ƙasa da shekaru 12 ne da ake koyar da su a wannan guri, kuma suke ɗaukan horo. Ga mai horar wasu za mu tattauna da shi. Coach, bismillah. Coach, ina sunanka? Assalamu alaikum. Sunana Sirajo Adamu Kwankwaso. Sirajo Adamu Kwankwaso. Na'am. Menene maƙasudin shirya wannan ko kuma kafa wannan ita ƙungiya? To alhamdulillah coach, farko dai muna muku barka da zuwa kuma da fatan kun iso lafiya. Maƙasudin kafa wannan ƙungiya mun yi ta da kyakkyawan manufa domin ci gaban matasa da 'yan yara wanda suke ɗagowa daga tushe. Mun ƙirƙiri wannan ƙungiya ne ba don komai ba, domin yara ƙanana wanda ba su gaza shekara 12 ba, masu fikira, wanda muke koya musu harkokin dabarun wasa. Wannan ƙwallo ba iya training ake koya ba, har da harka ce ta neman kuɗi, wacce za ka fito ka nema ba don komai ba. Kuma muna yin wannan abu ne kan jiki kan ƙashi. Kowane yaro da ka gan shi a cikin wayannan yaran, ba wanda aka nemi fuska da ka tattare da shi, ko ana neman lokacinsa da kuma basirar da zai zo ya dage ya buga, domin mu samu abin da suke. Kuma kusan abin alfahari da abin murna, yaran su suka nuna zasi
suka ce a zo a taimaka musu kuma muka zo miki wannan don bayan su ina da babbar kungiya wacce su saman su ne to bayan kusa sama da shekara 16 da wacce kungiya da kafata shine aka kirkiri wannan kungiya da bata huce sati 2 zuwa 3 ba da kirkirarta daga lokacin da aka kafata zuwa yanzu ya ci gaban yake gaskiya alhamdulillah ci gaba da yawa ya zo mana wannan kungiya dan a lokacin da na kafa wannan kungiya mutum 15 na bukata amma yanzu ba akalla ba ga sarrafa ya members din da aka buga form aka sayowa sun kai mutum 24 bayan sama da mutum 10 kowanne na neman gurbi a samar da shi a cikin wannan kungiya ya al'umma wannan gari suka karbi wannan kungiya to alhamdulillah gaskiya al'ummar gari sun yi supporting din mu da yawa kuma sun abun ya ba su yawa dan bana mun cewa akwai team din da yake dan sama da mu shi ma kirkiri irin kwatankwacin wannan kungiya wannan dai sun dan tare ɗan wasan mu amma shi ma saboda abin da ya ji dadi shi ma kirkiri kwatankwacin irin wannan kungiya gaskiya muna alfahari da mutanen garin Kwankwaso da gudunmuwa da suke ba mu muke ci gaba da wannan harka sai dai abubuwa da ba za a rasa ba ka san an ce hannu ɗaya ba ya daukan jinka ko ba haka ba wadan team da kake gani da kamanyan har yaran ni ne coaching din su kusan ni ne team manager din su ni ne duk wani abu da suke a karkashi na suke kuma ni nake kula da yaran nan tun daga farkon kafa wasu har kawo yanzu taimako dai da muna da wanda za su taimaka mana amma taimakon yayi karanci a tattare da mu saboda in kaga ball a filin nan yara suka siya muka siye musu in kaga jersey a filin nan yara suka siya muka siye musu ba daga gwamnati ko wani daidaikun yan siyasa ko wani daidaikun manyan mutane ba gaskiya abin da muke alfahari da shi kuma kowanne daga cikin manyan da kananan su kowa yana ba da gudunmuwa yana ba da kokari yana dagewa wajen fitowa training da kuma ba haɗin kai da kuma biyayya coach mun gode kwarai ina godiya